Malam da komo. Malam da komo. Wannan rawa ba za ta wuce ba da mace tsara koriya ya kamar mata ina bai ta da faso da kafi mata an gaba ta wuce ta maka na yi ku ina bada ce na gaji da ba wasu su ji jikar abin lajin kure da ta ku wa ka fi gina kyautata ka ce ka zama da mace tsara koriya ya ya koyi da halin tsada na shirya da wata zuciya da fasi